kallon tasha African TV a faɗin duniyan nan muna muku sallama assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Coach Munzali Ali Sadiq Kofa Mazugal. Kamar yadda kuka sani wannan tasha African TV tana iya ƙoƙarinta ta kawo muku yadda za ku motsa jiki. Hikimar da ta yi African TV ta kawo muku yadda za ku motsa jiki a cikin ɗakunanku ba tare da kun fita filin motsa jiki ba ko kun je wani waje daban. Shi yasa ta yi ƙoƙari ta kawo muku wannan motsa jiki. Wannan motsa jiki ko da tafiya ka yi ka je wani gari ko ka sauka a wani waje ko ka sauka a hotel, idan ka bi wannan tasha a hankali za ka ga yadda za ka motsa jikinka a waje ɗaya ba tare da ka fita wani waje. Sunana Coach Munzali Ali Sadiq Kofar Mazugal. Ku ci gaba da kallon shirin motsa jiki na African TV. To yanzu abin da za mu fara, masu kallon mu na san kowa yanzu yana gaban akwatin talabijin ɗinsa saboda wannan muhimmancin wannan motsa jiki. Farko abin da mai motsa jiki ya dace zai yi idan za ka fara motsa jiki, ba a fara motsa jiki da gaggawa ko kai gudu ko kai wani abu. Ana so ka fara tafiya a hankali, za ka fara tafiya sannan ka fara ɗan gudu. To tun da yanzu mu motsa jiki da za mu yi a waje ɗaya muke, a ɗaki ɗaya muke, motsa jiki yanzu ya zamanto na zamani wanda ba sai ka yi shi da ƙarfe ba, za mu yi shi da hannu. Farko abin da za mu fara yi, za mu fara motsa jikinmu, mu fara sanar da jikinmu za mu motsa a hankali. Masu kallon mu ku biyo mu. Na san yanzu kowa yana gaban akwatin talabijinsa ya ga yadda za mu fara motsa jiki. To za mu fara motsa jiki a hankali. Masu kallon mu abokaina sai ku biyo ni a hankali ku ga yadda za mu ɗaga. Za mu fara ɗaga ƙafa, za mu yi guda 20 a hankali. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. To, kun ga dai yadda muka fara yi a waje ɗaya, za mu fara sanar da jikinmu za mu motsa. Saboda haka idan kana da ƙiba ko kai siriri, ba wai ɗagawa za ka yi da ƙarfi ba, a hankali idan ka ɗaga ƙafafuwanka jikinka ya san za ka fara motsa. Za mu ƙara yi guda 10, sai ku kula da yadda muke ɗaga ƙafanmu muke ajiyewa a hankali. Bismillah. 1, 2, 3, 4, ɗan ƙara dai na ga kana gajiya a hankali. Yau ba mu je 5, 6, 7, 8, 9, 10. Masha Allah. Na ga akar makallahu, na ga jikin naka kamar kana haki da yawa. Mu ƙara yi a hankali, mu ƙara yin 10 saboda na ga cikin naka yana da ɗan girma. Mu ƙara yin 10 a hankali. Mu je 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Masha Allah, 10. Yanzu ka fara sanar da jikinka za ka motsa. Sai motsa jiki na biyu wanda shi ma muke ƙoƙari mu sanar da jikinmu yadda za mu motsa. Ka biyo mu a hankali. Wato idan kana da ƙiba ta ma yawa, ka bi shi a hankali, tsallen da za ka yi a hankali. In kuma siriri ne, to mun samu abin da muke so. Kun ga yadda hannuna yi? To kai ma ajiye hannunka. Za mu ringa juya hannun a hankali, za mu ringa ɗan tsalle muna dira a kan ɗan yatsanmu. Shi ma za mu yi 10 guda 3, mu yi shi a hankali. To bismillah. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Masha Allah, 10. Mun yi 10 ta farko, saura 10 ta biyu. Yayin da kake ɗagawa, saboda ƙibarka ko ta yawa ko kuma baka motsa jiki ko a yaushe, to wannan abin da muka yi a hankali za ka ringa ɗagawa kuma ka ringa juya min hannunka, tun da sanar da jikinmu muke so za mu motsa. To mu ƙara yin guda 10 masu kallon mu. To mu je. Yawwa, ga yarinya nan Alhaji, na ga kai kana kusa da akwatin talabijinka ka ɗora 'ya'yanka saboda muhimmancin wannan motsa jiki. Mu ƙara yin 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Masha Allah, mun yi 10 ta biyu.
saura 13. To masu kallon mu ku biyo mu a shiri na gaba, za mu ƙara nuna muku yadda za ku motsa jiki daga farko kafin mu shiga sassan jiki. Ku ci gaba da kallon wannan tasha mai albarka, African TV.